inda ake fargabar manufofin jagororin juyin mulkin za su yi hannun riga da na kasar Faransa, wadda ita kuma take ɗasawa da jamhuriyar Nijar. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu. A cikin jawabin da yi na bayan karbe mulki, Kaftan Ibrahim Traore ya bayyana aniyar su ta sake abokanan hulɗa a yakin da suke da matsalar tsaro wacce ta yi sanjiyar juyin mulki har sau biyu a wannan shekara ta 2022 a kasar ta Burkina Faso. Sai dai wannan furuci ya ɗauki hankalin al'umma musamman a jamhuriyar Niger wacce ka iya zama saniyar ware da zarar kasar ta Burkina Faso ta bi sahun kasar Mali wajen yanke kamna da uwar gijiyar ta Faransa, abinda masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim ke cewa akwai wuya Nijar ta kai labari a wannan yanayi. To gaskiya wani abu ne mai kamar wuya a ce makwabtan ita Nijar guda biyu ta yankin da take ganin arka ne bisa abin da ya shahi aikin nan na ta'adda sun koma sun haɗe kai sun bar ta ita kaɗai ta zama sanuwar ware a ce ita Nijar kin ta yi nasara. Wani abu ne wanda ke da kamar wahala, amma haɗin kan al'umma, fahimtar juna tare da gwamnatinta, jagoranci na gari, shari'a ta gari, yaƙi da cin hanci da rashawa, da kulawa da al'umma, da samar da ayyukan yi da matasa, wasu abubuwa ne wanda suna iya taimaka ma gwamnati ta girgije kuma ta zamna lahiya da al'ummominta. Abdurrahman Alkasim ya kuma kara da cewa halin da kasar jamhuriyar Nijar ke ciki a halin yanzu shine na gaba kura bayi saradi. A kewaye da jamhuriyar Nijar, Algeria tana da tsama da faranshi da kasashen yamma, tana da amintaka mai kyau da kasar Rasha. Libya babu kasa. Daidaiciyar kasar Mali tana da hudda da Rasha. Burkina Faso ta rubuta an yi juyin mulki kuma an ƙara juyin mulki, kuma wanda suka ɗauka suna da kusanci da kasar Rasha kwarai. Daɗin daɗawa in kika ƙara da abin da ke faruwa arewa maso yamma ta Najeriya hannun 'yan banditry 'yan ta'adda, sai ki gama da ƙasar Chadi, wadda ita ƙasar Chadi ita ma cikin juyin mulki take, amma ƙara ma ƙasar wa'adi na biyu. To wani hali ne na la haula wala quwwata. Sai dai in ji Abdurrahman Alkasim akwai buƙatar gwamnati ta sa ido ta kuma kyautata dangantakarta da 'yan ƙasa. Ita da kanta gwamnati sai ta zamanto gwamnati ta kowa, saboda masifar da take tunkaran mu girma gare ta. Daga ƙarshe dai Abdurrahman Alkasim ya bayyana cewa akwai kyakkyawan zaton al'amura za su inganta a ƙasar Burkina Faso, ganin yadda wannan ne karo na farko da wani musulmi waɗanda suke kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar, kuma da ya fito daga ƙabilar Fulani waɗanda su ne ake zargi da ɗaukar makamai cikin ƙungiyoyin 'yan bindiga daban-daban ya ɗauki mulkin ƙasar. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga